sauraro barkamu da yau, barkamu da kasancewa da ku, barkamu da arzikin sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na kayan gani. Shirin kayan gani shiri ne wanda BBC Nishadi TV wato ke kawo muku wanda ya shafi harkokin siyasa da kuma al'amuran yau da kullum waɗanda suka jiɓinci siyasa. To yau shirin namu ya yi wato mun tsinci guri cikin abun ganga nama wanda ƙwararren ɗan siyasa kuma jajirtacce wanda kullum ba sai duk da yake ba sai na yi muku bayani ba ko kuma kowa ya san shi, ranka daɗe sai gabatar mana da sunanka. Sunana Dr. Abdullahi Balarabe Salami, ɗan majalisa mai wakiltar Badamawa Ilela a majalisar wakilai da ke Abuja da ƙasa. To, honorable duba ga irin jajircewa ko kuma irin abubuwa na siyasa waɗanda aka wakilta Badamawa da Ilela kuma ka shigo cikin mutane waɗanda sun kai takara wato gwamna a jam'iyyar APC. Ko a yanzu yaya makomar siyasar haka take domin akan talakawa da kake wakilta bayan gama zaɓen fidda gwani da an kai na jam'iyyar APC? To, alhamdulillah. Makomar siyasa ta shi ne dama yanzu dai ina wakiltar Badamawa Ilela kuma ni matsayina na ɗan majalisar wakilai nake. Aikin da nake yi zan ci gaba da shi ba zai ƙare ba sai shekara mai zuwa watan 6. Don haka ina nan matsayina yadda nake baya da kuma haka zan ci gaba insha Allah har zuwa shekara mai zuwa idan wannan majalisa lokacin ta ya ƙare. To daga nan ne za mu gani kuma wani salo kuma za mu ɗauka insha Allah. Amma dai mutanen da ake tare da su ana nan tare da su, za a ci gaba da zama tare da su kuma za a ci gaba da yi wa mutane hidima, a ci gaba da mu'amala, a ci gaba da kawo abubuwan ci gaba ta duk hanyar da muka samu kanmu. Insha Allah wannan lokaci zai nuna a ina kuma za mu fara, amma yanzu za mu ci gaba da muke insha Allah daga nan har zuwa wata tara masu zuwa. Haka. To, honorable kuma wani abun burgewa wanda ba kasafai ba haka kawai wasu 'yan siyasa ke aiwatar da shi ko kuma suka tahiya da shi ya. Bayan ƙare firamare ɗin akwai wani abu wanda ka aiwatar wanda ya ba jama'a mamaki na nuna kishi kenan ba kujera kakewa ba wato kishin al'umma kake, wanda kuma bayan an ƙare firamare ɗin an faɗi kuma Allah bai baka nasara ba duk da yake shi da ke bayarwa, kuma sai ka taho kai wani abu wanda 'yan siyasa ba su taɓa yi ba, inda ka nuna ma al'ummarka talakawanka ka ɗauki abubuwa da dama irin babura, motoci da kuma sauran wayoyi da kuma ayyukan da ka yi waɗannan abubuwan. To ko ya za ka abin gangan ka ta wannan abu? Wato kamar ka ce na farko maganar zaɓen hidda gwani ba wai Allah bai ba mu nasara ba, Allah ya ba mu nasara domin mun samu goyon bayan talakawa wanda sun yanki form za su yi firamare domin su zama delegate, za su yi delegate domin su zo firamare su zaɓi wanda suke so. Amma shugabancin APC na jama'ar na jihar Sokoto shugabanci ne da ke cike da zalunci da son rai da son kai da almundahana. Don haka sun yi amfani da Najeriyanci na zamani wato rashin gaskiya, inda suka yi amfani da rashin gaskiya suka ba da lizzan mutane zuwa ganin cewa suna goyon bayan wani ɗan takara. Mu bakwai muke, amma duka jikin bakwai nan babu wanda an ka bari mutane ne sun ka tsaya takara ta delegate. Ba a yi zaɓe ba kamar da ba a yi zaɓe ba matakin karamar hukuma, matakin mazaɓu kawai an rubuta lizmi an haka yi yarkuta suka karɓa mun yi complain aka sake da lokacin gama suka rubuta su haka yi ba ba mutane dama ba sun sai ba ba su dama ba, haka na jiha haka yanzu ga delegate duka muna da mutane da sun sai ba amma ba su dama su kai takara ba. Don haka shi Allah ya ba mu kuma ya ba mu nasara, sai dai azzalumi ai kana zuwa kai fafataka ka yi nema ka samu ka zo ka kwanta ɓarawo ya zo ya ɗauke ma. Idan ya ɗauke ma kaga baka cewa Allah bai baka ba, sai dai Allah ya baka amma wani azzalumi ya ɗauke. Don haka mu Allah ya ba mu cin nasarar zaɓe amma wani azzalumi ya zo ya zalunci ya yi amfani da wani abin da bai amfani da shi ya kai suna wasu mutane wanda ba su suka zaɓe ba. Don haka dangane haka nan mu ban ma jira ba saboda tarbiyyar da muke da ta addini ta nuna idan ka ga azzalumi ya ce zalunci to ka zama kada ka zama bandagare da cikin zalunci. Don haka muka ce ba za mu zama ba, mun rubuta takarda cewa ba zan shiga cikin wannan tsari na firamare da aka shirya ba
don cike take da zalunci take da son kai kuma san zalunci duk inda aka shi in ka shiga ciki to karshen ta in bala'in ya zo zai auka muku gaba ɗaya don haka sun yi zalunci mun kauce mun ba da mu an kai ba don haka ga su kansu yanzu ba su iya sanin ƙarshen mu saboda ba su bari an kai ba mutum ne ka zo za ku kuwa ka ga ya shi zalunci ka ce ba za ka yi ba don haka mu ba amma haka da mu wannan kokowa ɗin sannan na biyu game da maganin ba mutane aiki duk da cewa gashi mun samu matsala ga zaɓe ba bari an kai ba mun jayi to wasu na ganin cewa tun da mun jayi ai bai kamata mu to mun kuma muna ganin wa talaka aiki suka zaɓe mu muna fatan har ran da za mu mutu kada Allah ya samu ya tabbatar talaka da suka zaɓe mu duk sanda dama ta samu da mutane za su umarna mu za mu kawo su ba mu kula da harkar siyasa shi yasa kaga ana yi amma mu ci gaba da yin abin da muka saba taimaka mu talakawa a wannan satin kaga mun yayi ɗalibi 570 wanda sun ka koyi sana'a kuma wannan yanzu a halin da ake ciki daga cikin wanda aka yi rashin gaskiya da su ciyamomi na abc na local government don haɗa musu akwai shirin da girma da zimbari ya yi wanda zai taimaka mutane da shi mun da su kawo mutanen su a sa su ciki amma kunya na cewa rashin gaskiya da suka yi kunya ta da su kawo mutane amma mun samu wasu tsarka mun sa wanda za su more mu tallafi na 20,000 ba da yawa ba za ka je za ga an kira talaka dubbai amma su tallafi na 20,000 na 20,000 insha Allah. To ranka raɗe bisa ga raɗe-raɗi da kuma abubuwa da ke zuwa suna dawowa duba da tahiya abin ga ko yanzu akwai wata magana ka ta dangantaka kada aka cewa akwai kyakkyawan da wadda za ka abin gaji jam'iyya wato mai mulki a nan jihar Sokoto wato PDP. To dama kamar da faɗa maka wato siyasa APC shugabancin jam'iyyar APC kawai kaddara ne ce ta sa ina cikin APC amma duk abin da aka yi fiye da shekaru tun wanda aka fara shi na ga rashin gaskiya duk abin da aka zo da shi na rashin gaskiya ko na bijire ma mai girma shugaban kasa ni na kan wari har na zama saniyar wari a cikin jam'iyyar APC saboda duk abin da Buhari ya zo da shi wanda zai ci nasara sai an yi mai zaman kasa duk abin da aka ce a talakawa na gaskiya ba a yi don haka sai na tsantsana kaina kawai ni ina abubuwan na ganin cewa wanda Allah zai tambaye ni na talakawa na wato talakawa suka zaɓe ni ina musu abin da ya kamata don haka nakan kawo ayyuka na ci gaba to gwamnati ta jiha shi ma ai kaga dai musulmi ne kuma Allah ya zaɓe shi ya zama shugaba ya zama gwamnan jiha sannan abubuwan jiha suna hannun shi wanda za a kyauta ma talakawa to don haka dole na duk wanda ka so a taimaka ma talakawa ya yi mu'amala da su mai kyau domin a samu a tallafa mun mu kawo namu shi kawo nashi sai ƙarshe dai talaka ya amana amma idan mun ce za mu haɗa da shi mu yi mai zagon ƙasa in ya kawo shiri na taimakon talaka mu lalata kaga wa ya hasara talaka abin samu mu in muka kawo ya ce kuma mu ya faɗa da mu ya lalata wa ya hasara talaka zan baka misali kawai da abu guda asibitin da na gina a garin jema to mun kira sarkin musulmi mun kira gwamna da sarkin musulmi su zo so a lokaci wannan gina ta ne na kawo kayan aiki amma asibiti in babu malamin asibiti babu magani ta zama wurin yawon jaka don haka kaga da wani kira gwamna shi sai ya kawo ma'aikata ya kawo magani yana biyan su kaga mutane su an samu musu aiki kuma wani wani ayi amfani da shi har caji ofis da na gina in ban gaice shi ba na za mu samu haka abubuwa da yawa don haka ga mu ba siyasa gaba muka yi ba amma shugabanci na APC na jihar Sokoto siyasa ta wadda a cike da gaba cike da bakin ciki cike da zagon kasa cike da kullun sheri ko kuma gaskiya ni ban ce ina haka neman musu na musulmi don haka ko ta yadda aka yi duk mai yiwa abubuwan da aka yi wanda ba su kamata ba na lalata yaran mutane akwai musu shaye-shaye na kawo in area boys na ɗabi'u na banza da yi duka ban ciki kuma don haka yanzu aka zo aka yi uwa uba mun gane ana son rashin gaskiya don haka ga mun taru mun ce mu dama faɗan da muka yi dole Sokoto sai an ba da shugabanci na mutum wanda da kishin addini kishin al'ada kishin mutane wanda bai da himma wajen kawo gaba da kashe-kashe da sare-sare da koya mutane shaye-shayen banza da yi da zama mutum na dattijo to don haka ga shi yasa suka ce in zo don wannan tsofaffi yanzu ni takarar gwamna mun zo mun takarar Allah bai samu samu ba saboda ni wannan rashin gaskiya mu haka wuce to don haka ga yanzu ba an ayar mana wanda mun tabbatar da wannan mutum ya ci to akwai bala'i Sokoto akwai bala'in lalata ɗiyan mutane a tarbiyyar mutane za a shaye-shaye za su bunƙasa iskanci zai bunƙasa lalaci da tumakanci dusu za su da raraka da rashin sanin ciwon kai za su gewa Sokoto inda za mu zauna cikin da mu da iyalinmu future mu ta lalace don haka yanzu sai ga ina ne wannan muka cewa muna iya kama musu nasara
muka cewa lalle PDP sun yi tunani sun sa malami da za a tara malaman duniya a jarraba shi ya kai malami da za a tsare duk wanda a Sokoto ya faɗa mana kawo shi ne faɗi ya faɗa mana ko yana zina yana lewaɗi yana tsayi bai zuwa duk makarantar zuwa da ka zo yana zuwa karatu don haka in dai ba wai ya dawa muka yi son kamar kai ba daga sai muka so muna so a samu da tijo wanda ya kamata su babu ne aiki kuma ya rike gare shi in ma ya aikin alhamdulillah in ma ya ki aikin to ya bisa ga ya san abin da addini don haka mun mai maraba da wannan dan takara da an kai suwa kuma muka ga ya kamata mu haɗa kai da shi mu ba da gudunmuwan mu domin ya samu a ba shi ragamar jihar Sokoto in an ba shi ragamar jihar Sokoto ci zaɓe to mun miƙa jihar Sokoto ga hannun malami mun miƙa hannun wanda ya san al'adar Sokoto ya san ɗabi'ar Sokoto ya san kishin Sokoto da ko yayi ko kai ma gara makaho gara mai ido ya take ka da gangan ka sai yana gani take ka bisa ga makaho amma can sun miƙa ma makaho wanda bai da basira bai da ilimi na addinin musulunci bai san mi a addinin musulunci ba bai san mi a al'adar mutanen Sokoto ba bai san mi a mutunci ba mi a zamantakewa mai kyau ba kawai tarbiyyar su shine su kawo yara su koya musu ɗabi'u baki da tsohi da ɗabi'a na gida wanda ba na kwarai ba don haka mun yaƙi za mu ci gaba da yaƙi mu da wannan sai mun tabbatar da Sokoto an mika ta hannun mutum ba haka ga ba mamaki kai tsaye dai ma mun hita daga jami'ar APC mun hita daga jami'ar APC insha Allah ba za mu yi APC tare da wannan shugabanci na zalunci ba shugabanci na rashin tarbiyya ba shugabanci na rashin kula da addini ba shugabanci ne ke cikin da zalunci da son rai da cuta don haka babu ciki za mu hita daga APC kuma za mu koma cikin PDP don muka PDP sun tsaye mutumin da ga Allah abinda amana mu shi amana wata shi wa gara da zuwa to nan ka dade a gurguje duba da lokaci na daga mana hannu a yanzu wanda kira gare ka zuwa ga al'ummarka kuma ga talakawanka da Sokoto baki daya kiran da za ka yi musu kawai su yi aiki da karanta wa annabi sallallahu alaihi wasallam ko a hadari duk mutumin da ya shirya zalunci to sunan wannan mutum fasiki ne duk mutumin da alkawari ya karya sunan shi ya aikata haram duk wanda ka aikata haram ga musulunci ana ce mai fasiki to a hadari ta ce la yajuzu lil muslimin bai halatta ga musulmi an yi hajjura a hawar musulmi shi ya kiyayya da dan uwa ne musulmi illa an yakuna fasikan sai dai in ya zama fasiki ne mutum ne wanda yake fajirci mutum ne wanda yake zalunci mutum ne wanda yake rashin gaskiya mutum ne wanda yake karya to shi wannan fa yajibu hijranu wajibi ne ma kai gaba da shi wajibi ne ka kaurace mai don haka ga yan Sokoto ga hanya biyu ga dai malami an tsaye muku wanda ya san addinin ku san al'adar ku ga ko mutumin da aka tsaye muku wanda a duniya makabce yake sa'anin addini makabce yake sha'anin mutunci da tarbiyya makabce yake don haka ko ku bi shi ku bi makaho ku runtuma duk ku fada da ku da shi ko kuma ku bi mai idanu wanda za ku tsira da mutuncin ku da mutuncin 'ya'yanku don haka ina kira gare su kada kowa ya yarda ya yi gigin zaben wanda in ka diba a musulunci zaben irin wannan mutumin haramun don haka wanda ya zaɓe irin wannan mutum ya aikata haramun kai ya yi magana shi wai musulmin kirki ne dama musulunci ya ce an ka tsaye da mutum biyu ga wannan ka diba wanda yake to ne yanzu ma ya zama wajibi dole duk mabiyan addinin musulunci mai son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam to dole ya zama wajibi kai ya zaɓi wancan mutum ya zaɓi wanka hadisi ne karara annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya sa al'amarin musulmi hannun wani mutum tare da akwai wanda ya shi cancanta ya cuci Allah ya cuci manzon Allah ya cuci mummune to ranka daɗe muna godiya idan kuma wani abu ya taso za mu tuntuɓe ka mu sauraro na waɗanda ka bibiyan mu a manhajar mu wato BBC Nishadi TV haka muka kawo ƙarshen wannan shiri na kayi mun gani sai ku biyo mu domin jin wata waina kuma koko wani shiri da za mu kawo muku nan gaba tare da ni Mustapha Babura wanda ya jagoranci shirin kuma ya gabatar da ke ce muku ma'asalam. Ka cinta guru cikin